Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Yau za mu yi karatun sallan janaza. Kuma mun ambaci amfanin da ke cikin kuma kan da imamu zai saya inda mamacin namiji ne kuma mamacin na mace kuma kan da imamu zai saya. Insha Allah mun gwada wannan duka cikin wanga karatu. Kuma sallan janaza kabarorin da ke cikin duka abinda ake karanta inda aka yi kabara duka mun yi batun shi insha Allah. Yanzu za mu yi batun amfani da ke cikin sallan janaza. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci amfani da ke cikin sallan janaza. Akwai wanda zai bi gawa ko mamaci zuwa a yi sallah yana da lada kamar babban tudu. Hakan nan kuma ne kuma bi ya je aka bisa yana da lada kamar babban tudu. Kuma don shi ma'anar shi kamar mutum ya bi aka yi ma mamaci sallah ya kuma bi aka je aka bisa yana da lada kamar tuddai biyu. Yanzu za mu duba wajen da imamu zai tsaya. Dai mamacin namiji ne, haka nan kuma ne mamacin na mace ne wajen da imamu zai tsaya. Wanga muka duba cikin hoton nan ga imamu yana tsaye daidai wajen kan mamacin. Wannan mamacin namiji kenan. Ta haka muka duba ta nan ga kuma imamu na tsaye tsakiyan gawan. Wannan mamacin mace kenan. Da shi difference da za mu yi mu gane kenan ko bambanci tsakanin su kenan. Muka gan imamu na tsaye wajen kan to mamacin namiji kenan. Ya zo ya tsaya daidai wajen tsakiyan gawan to mamacin na mace kenan. Muna da kabarori guda 4 cikin sallan. Kabara na farko mun yi karatun Qur'ani, mun yi suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كبر نبي منكرنتا صلاة إبراهيمية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. bayan wannan kabara na uku mun yi addu'a mu ba mamatan. Cikin addu'o'in muna da addu'an da muke yin Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa zakarina wa unsana har zuwa ƙarshen wannan addu'o'in. Ta bayan wannan mun yi addu'a mun yi sallama na ƙarshe shi mu akwai wani addu'a guntun da za mu yi sannan mu yi sallama. Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la tuftinna ba'da. Wannan addu'a kuwa addu'a na ƙarshe kenan sannan a yi sallama. Sallaman kuma guda kawai ne. Da shi muka duba muna da kabbara guda 4. Na farko mun yi suratul Fatiha, na biyu mun yi salat Ibrahimiyya, na uku mun addu'a mu ba mamatan, na 4 mun karanta Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la tuftinna ba'dahu shi mu yi sallama. Da shi karshen shi kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.